rata. Saninki 'yan mata, ki gane manufata, ki yau fahimta ta, kar ki kini 'yar gata. Aunar ki ta yi rata, har ta taɓan hanta, ta mamaye kwakwalwata, ke ce zinariyata. Ke ce madubina, kar ki gina mai sona, ke ce a ruhina, kin shigo tunanina. Gane a cikin rana, ina zan sa kaina, ki kama hannuna, ki zan magadana. Allah Ubangijina, ka ban Khadijana, dan san da yayyana, zuciya zauna. Yan uwa kuyotina, labari ne akan kauna, domin ka wata rana da ni da wani aminina za mu gidan gona, gashi ana rana, sai ga Khadijana tana da kallona. Sai na ce abokina, duba ta damana, ga wata 'yar budurwana tana da kallona. Sai ya dubi fuskarta, sai ya ce abokina, kallon soyayya ne take ma, ka je ku sasanta. Sai na je da kwarin gwiwata, na kalli kyawun fuskarta, ta yi murmushi a fuskarta wanda ya kara min kaunarta. Sai na ce sannin ki da 'yan mata, ta ce ta ji daɗin kalmata. Gefe guda ga kanwata wadda suke kama da ita, aiko mun fahimci juna, ni da ita mun tattauna, har na bata labarina, ita ma ta ban labarinta. Ana nan sai ga mai mota ya zo ya yi ɗaukar ta, sai ta bani lambar wayarta, ni ma na bata lambar wayata. Allah sarki kauna, a nan wajen mu kai rabo ni da ita. Sai na dawo gurin abokina, na ce aiko mun sasanta. Sai ya ce yana kallo na, muna ta hira ni da ita. Aiko gashi mun hau mota, zuciya tana ta tunota. Sai na ɗauki lambar tata, na zuba ido ina kallonta. Ban sani ba abokina yana da hararana, ni kwa gashi na zauna ina ta tunaninta. Ashe ban sani ba, shi ma abokina yana ƙaunar ta. Turka shi.